ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أورد والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. جماعة مسلمين دا مكا هادو وانا نقولي مع البركة لكن الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أقول مع الله تبارك وتعالى ديلا يا مكما يبام إيكو يا ميدومو إلو مانا اللوكتي إلو مانا نقولي مع البركة لكن الله دمبادا وانا مببطر الله تامو يتشي وانا سلاة جمعة يتوانا لانا ما يجلما لانا تي ودا zaka ji hadisai da yawa ina gaya mana girman ranai ko sallai ko halartowa zuwa wurinta. Akwai hadisi ruwayan Dailami wanda ya zo a cikin Musnadul Firdaus nashi ma'aiki mai tsira da aminci yana cewa fadlul juma'ati fi ramadana ala sa'iri ayyamihi ka fadlul ramadana ala sa'iri shuhur. Yace yadda juma'a ta wuce sauran juma'o'i ta cikin ramadan wa fifikon juma'a ta cikin ramadan yadda ta fi sauran juma'o'i kamar yadda watan ramadan ya wuce sauran watanni. To ashe waɗannan sauran juma'o'i da ke gabanmu na ramadan ya kamata mu tsaya mu ci riba su kamar yadda muke tsayawa muna cin ribar sauran lalai ko na ramadan ɗin saboda fifikon ita wannan rana mai girma. An ji dai yadda hadisi ya gaya mana fifikonta wanda ƴan ramadan ɗin ya zo mukan iya samun juma'a huɗu watalan ma tana iya zama biyar in aka yi daidaito ne da ta yi farko da watan ramadan ɗin. To Allah ya mana muwafaka, Allah ya kawo mana wannan wata lafiya mu amfana da abubuwa da ke cikin shi baki da Allah tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace da alkhairai da ke cikin wannan wata mai zuwa. To alhamdulillah kila tun daga magana da muka yi akan juma'a za a fahimci menene za mu tattauna a yau in Allah ya so. Wannan wata namu mai alfarma, wata mai girma, watan da Allah tabaraka wa ta'ala tun a cikin alƙur'ani ya girmama mana shi. Manzo Allah mai tsira da aminci a cikin hadisai masu yawa Allah ya girmama mana shi, kuma aka wajabta mana yin azumin shi, kuma aka sunnanta mana tsayuwa a cikin darren shi, kuma aka sunnanta mana yawaita alkhairai a cikin shi. To akan gabatowar wannan wata ne za mu tattauna insha Allah, shi ne watan Ramadan. Da fatan Allah ya mana muwafaka, kuma abubuwa da za mu tattauna a kai Allah ya sa mu tattauna kan abubuwa waɗanda suke na alkhairi ƙwarai. To in an ce watan Ramadan, to abinda zai fara zo ma kowa watan azumi ne da ya zo ko kuma da zai zo. Inda ya kamata tun sauran kwana goma ko sha mu talabai da bayanai saboda wani hadisi, duk da ana nuna laifancin hadisin cewa wanda ya farin ciki da gabatowar Ramadan to Allah tabaraka wa ta'ala zai ƴanta shi daga wutar lahira tun kan watan ya zo. Ka rika ce ma kanka ga watan Ramadan nan ya taho, bari in shiri iri kaza, bari in yi shiri iri kaza, bari in tanadi zan mai ibada iri kaza da iri kaza. Ka rika wannan shirye-shiryen, to Allah tabaraka wa ta'ala zai bibi irin talbar da kake ma wannan wata mai alfarma sai ya ƴanta ka daga wutar lahira. من فرح بقدوم رمضان حرم الله جسده من النار قبل أن يدخلها.
wanda duk yayi farin ciki da cewa jaramalan nan zai shigo to Allah tabaraka wataala zai haramta jikin shi daga wutar lahira tun kafin watan ya shigo a watar waye kuma aka ce za a gafarta mashi to muna fatan Allah ya gafarta mu kuma Allah ya haramta jikunan mu daga wutar lahira to shi wannan wata na azumi to sai mu dauki azumin majiya ya malaman luga suka yi tare da shi a larabce suna cewa abinda ake ce ma as-sawmu a luga shine al-imsak al-shay kamewa daga barin wani abu shi ake nihi da as-sawm kamewa kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana wannan sha'anin as-sawm bi ma'ana al-imsak a cikin al-qur'ani da Allah ke horan sayyidatina maryam alayha salam yake ce mata faquli inni nazartu lirrahmani sawma falanukallima al-yawma insiya sayyidatina maryam ce da ta samu ciki take jajanya za ta yi da mutananta sai Allah yake gaya mata in an tambaye ki ki ce ke kin yi nuzuri kin kame ba ki magana da kowa inni nazartu lirrahmani sawman ashe sawm al-imsak kenan ta yi nuzuri za ta kame ba ta magana da kowa to sai ta gaya masa haka to ashe al-imsak sawm aluga yana nihin al-imsak amma a istilahi na masu shari'a an ce abinda ke azumi as-sawm a istilahi na shari'a shine wata ibada ce wadda ake kusantan Allah madaukakin sarki da ita kuma wadda sai an kame gabarin cin abinci gabarin shan abin sha gabarin shahawa ta jima'i daga hudowar alfijiri har ya zuwa faduwar rana da niyyar ibada wannan shi ake ce ma azumi a istilahi na malaman shari'a da suka aje a'a ka kame gabarin cin abinci gabarin shan abin sha gabarin shahawa ta jima'i tun daga hudowar rana a faduwar rana amma sai ya zama ba da niyyar ibada ba kamar yadda wasu 'yan duniya in an masu wani laifi ko suna so a yi masu wani abu sai su yajin cin abinci mutum ya kwana ya yi ni wai don a tausaya mai ko a dubi larura ta yi a yi mai abin da yake so ta yi haka ba da niyyar ibada ba to ba a ce a ga yazi ba kaukai ne ba ko ne kai ka kwana to ba a ce ma abin azumi sai ya zama biniyat ne ibadati wannan shine tarihin azumi a shari'a to shi wannan azumi yana da tarihi da Allah tabaraka wataala ya wajabta mana shi domin sadda yake makka shekaru goma sha da aka yi a makka dukka ba azumin watan Ramadan sai bayan an hijira Allah tabaraka wataala ya wajabta mana yin azumin watan Ramadan a cikin watan Sha'ban ƙarshe ƙarshen shi shine ayat da ke gaya mana cewa ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatin min ayamin ukhra wa alal ladzina yatiqunahu fidyat ta'am masakin faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lah wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان
فمن شهد منكم الشهر فليصم أدي زوا كارشان آيوين domin ayar da suka yi maganganu akan watan suna da yawa amma din mahallin shahidi namu yazo shine ayoyin da suka wajabta mana yin azumi Allah madaukakin sarki ya kira masu imani saboda ibada ce mai wahala ba kira kowa da kowa ba sai aka kira masu imani aka ce ya ayyuhal ladzina amanu ya ku masu imani kutiba alaikumus siyam an wajabta azumi gare ku na wannan wata na Ramadan yace kama kutiba lil ladina min qablikum saboda azumi wani abu ne mai wahala dan Allah tabaaraka wa ta'ala ya lallashe mu sai aka ga mana cewa kamar yadda aka wajabta mu annabawa da al'ummomin su da suka gabace mu kuma annabawa da suka gabace mu an wajabta masa azumi irin nasu amma ba na Ramadan ba ba irin wannan wata namu ba ba mai fadala irin haka ba amma an wajabta masa irin nasu shi yasa Allah madaukakin sarki yake gaya mana kamar yadda aka wajabta ma al'ummomi da suka gabace mu kuma Allah ne ya kara lallashin mu yace la'allakum tattaqun ko ku samu jin tsoron Allah in kun yi azumi ashe in muka yi azumi na Ramadan muna horar da zukatanmu ne akan tsoron Allah sai manzo Allah sarki Allah tabaraka wa ta'ala ya kara nuna mamu saukin abun dan kan mu dauka abu ne mai wahala sai an yi wata guda sai ce mana ayyaman ma'dudat dan kwanuka ne ke diddiga ku dan kadan ba su ce kwana 29 ba ko kwana 30 da za a yi a cikin yin azumi kuma sai aka kala sawwa ka ba aka ce fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatin min ayyamin ukhra wanda ya zama ramalan din ya shigo ya dauki azumin sai rishin lahiya ka sa mai to ya aje sai bayan sallah in ya samu dama sai rama aw ala safari ko kuma tafiya ta sa mai wanda zai iya ya aje azumi saboda tahiyya ta kai ta kasar kuma za a wahala to sai ka aje azumi in ka dawo tahiyya ka dasa in ka dawo ka dasa bayan sallah sai ka lama abin da ka rasa na wannan kwanakin a'a nan Kano ne za ka ko Kaduna ko Abuja ne za ka ko Lagos cikin jirgi mallan ta iya ta yada azumi kuma za ka ga ba wahala shi yasa Allah ya ce in ma ba wahala wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun ku ya azumin ma shi ya fi gare ku in kun san kun san haka to in ka sha azumin cikin mota ne za ka ko cikin jirgi dama ba ka dama in kuma kaga ka iya tahiyya da azumin dama shi ma an ba ka dama to man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatin min ayyamin ukhra wa ala allazina yadiqunahu fidyatun dami masaki gama wanda ba su iya lamawa to sai su ciyarwa wannan ya shahi tsoho kalalle wanda an jaraba bai azumi ko wanda likitoci sun bi kwalsa tai bai iya azumi da ya kai 12 zuwa ƙarfe 1 na rana sai a riga yayi hawa mai ruwa sai asibiti sai a sa mai drug to wannan an gane bai iya azumi ya dauka ɗaya biyu an samu wannan matsaloli sai a azumi in an kai azumi ya rika ciyarwa to ala iya halin haka dai yace faman tadawwa khairin fa huwa khairul la wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun amma alqur'ani ya ga mana ku ya azumin shi yadi in kun zan kun san haka tala ci gaba da ga mana menene wannan mata da aka wajabta mana yin azumin shi yace shi wannan mata shahru ramadan allazi unzila bihi alqur'an
wannan kullun na Ramadan shine watan da aka sabakan maku da Alqur'ani a cikin shi hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan shari'a ne ga mutane kuma ayoyi ne wadanda in an bi su za a shari'a kuma yana rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya sai to kaman shahida minkum shahara falyasum wanda bi ya rayu watan ya zo yana musulmi lafiya lau to ya azumci wannan wata shahida anan malamai masu tafsiri sun ce ba na gani ba ne duk ina zuwa a wani wurin na gani to shahida anan kana yi lokacin da watan ya tsaya kuma da yana ce shahida na gani ne to mai rannan ido ba zai ga wata ba na farko makaho ba zai gan shi ba yadda muke da shi'uli yanzu ma mun mance da shanin ganin watan masu tsaya ba su riba shi kalan ne duk ba za a gan shi ba wannan wata kariya ce mai zaman kanta an ji dai watan wata ne na Alqur'ani a ciki aka sabkan mana da Alqur'ani mai girma ba ma Alqur'ani ba mafi yawan kutubus samawiyya ma'ana littattafan da aka sabkar daga sama mafi yawa an ce cikin Ramadan aka sabkar da su idan an sabkar da littafi 104 daga sama amma ba dukkan annabawa ba za ka ga annabawa ma da aka sabkar mai littafi ba su hibiya ba an ce an sabkar ma annabi Adam littafi ɗaya bayan ɗaya sai aka sabkar mai da littafi 50 annabi Isa aka sabkar mai da littafi 30 annabi Idris aka sabkar mai da littafi 10 shi ma annabi Ibrahim aka sabkar mai da littafi 10 aka sabkar ma annabi Musa da Taura aka sabkan ma annabi Musa da Injila aka sabkan ma annabi Musa da Taura aka sabkan ma annabi Isa da Injila aka sabkan da annabi Dawud da Zabura aka sabkan ma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam da Alqur'ani mai girma san ce wanda aka sabkan ma annabi Ibrahim guda 10 cikin Ramadan aka sabkar da su kamar da Allah ke gaya mana suhufi Ibrahim din nan wa Musa su suhufi Ibrahim cikin Ramadan aka sabkar da su an ce ɗaya ga watan Ramadan haka nan At-Taura an sabkar ma annabi Musa da ita 6 ga watan Ramadan haka nan Injila an sabkan ma annabi Musa Isa da ita 13 ga watan Ramadan haka nan Zabura an sabkan ma annabi Dawud da ita 18 ga watan Ramadan al-sahi na yadda watan yake a wancan lokacin saboda tun da aka halicci duniya akwai lokacin akwai yanayin azumin ne ba wajabta mun wasu zamanin annabi Muhammadu to su a zamaninsu a lokacinsu ko ne a lokacin shi a irin wannan lokacin ne saboda girman lokacin da za a girmama a ƙarshen zamani sai aka sabkar da su a irin wannan lokacin haka nan Alqur'ani shi dama ga yanan da nassin Alqur'ani an gaya mana shaharu Ramadan allazi unzila fihi alqur'an shi yasa ma da yake wata ne na Alqur'ani in ya shigo so ake maje komai ba a komai sai karatun Alqur'ani ana so a kula da karatun a rika tafsiri dai a rika salloli da shi ko dare da aka ce karaya kai salloli cikin Ramadan ai da Alqur'ani dai ne saboda watan shi ne to Allah ya ba mu iko kuma Allah ya taimake mu tabbata abinda aka gaya mu mutum nan ba an sabkar da an wajabta mu
wannan azumi ne a ƙarshe ƙarshen Sha'ban kamar yadda malaman tarihi suka bayyana sun ce shekara ta biyu ga hijira ranar wata litinin aka sauko da waɗannan ayoyin a cikin ƙarshe ƙarshen Sha'ban an ce ita litinin ɗin ma ta ƙarshen watan Sha'ban ne a cikinta ne aka wajabta mana wannan azumi kamar yadda hadisai da yawa sun gaya mana ta yadda aka wajabta mana yin azumi kuma daga cikinsu akwai hadisi riwayan Buhari da Muslim wanda aka karbo daga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu manzo Allah mai tsira da aminci yana gaya mana cewa بني الإسلام على خمس شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله حديث ينا تيوا أنجن مسلم تيكن أبو بير كيني شيدا وانباء بمبوتا مواد جسدية سي الله كبر شيدا وراء النبي محمد من زن الله لي صلى الله عليه وسلم يتي وجدان الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا يجي سيكم سيد صلى سي بعد زكاة سي أزل وتا رمضان سي حج لكن الله قوان الله يبعيكم اتكاد هذه سيد بسك وجب تامنا ين أزل وتا رمضان وانا حديث ينا تجي كما الحمد لله مسلمين الدنيا با وندا بيسر رمضان واجب يا عزم تيبا با وندا بيسر رمضان سنة لأسي أسي يتكين جلع لنشبا أنتي أبن ديسا أكا وجب جامن يم عزميشي wa'ana horar da mu ne mu ji tsoron Allah mu ji umarnin da Allah ya mu na alqur'ani sai aka sa da rana mai kama da jibrilu saboda shi mala'ika ne yana cikin jinsin mala'iku ba su cin abinci ba su shan abin sha ba su da sha'awa kama ta irin kamu kuma sai aka sa wanda ya kawo mu qur'anin nan جبريل هنم من لن الله صلى الله عليه وسلم مليك ما دشي مبرشن أبنشي مبرشن أبنشا مبرش هوا تجمعي دلانا سبو نجل مماوا جاء القرآن تجبريل دعا كحيب لكاوش كما تدجل سياك سامي كما دعا النبي محمد wanda kullun aiki shi ya tsaye cikin dare kamar yadda Allah ya hore shi wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda kullun annabi Muhammad sai yayi qiyamul layli mu sai aka ce mu ma ko ba mu kullun to in ramadan ya zo to mu tsaye cikin daren mu rika salloli ga nan ga sallar tarawihi nan in ka gama ka shiga gidanka ka kwanta ka falka ana buƙatar ka kala haka nan in goma karshe ta zo ga tahajjud nan da abin da yake kama da haka dai to haka masu tafsiri suka fassara wannan ayoyi da suka zo cewa mai kama da jibrilu da lala mai kama da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da daddare shi kuma alqur'anin mu girmama shi mu rika karanta shi kowane lokaci alhamdulillah lokacin da aka wajabta wannan azumi sai manzon Allah mai tsira da aminci a wani hadisi wanda ibn Huzaima da ibn Hibban da Baihaqi duka sun ruwaita hadisin kuma kowane cikin su
دك سلمان الفارسي رضي الله عنه ببان صحابي نان متنان فارسا ينا تيوا خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في آخر يوم من شعبان حديث دوروني يا هدى أبو واد يوا دسك قنشوة رمضان يا كماتا أمو أسجيشي سبودا قنشوة دوا دسك شهر رمضان حديث ينا تيوا سلمان الفارسي رضي الله عنه يا تي من زن الله من سيادة من تي يا إيمان هدوا أكالشالان شعبان يتي من يا أيها الناس قد أزل لكم شهر عظيم مبارك شهر فيه ليلة خير من ألف شهر يتي أكو متاني قاوتا ذنما يجلما يمكو إنوا وإن لكني ديمكو إنوا يا مسو قصد دابن دا يا مسو قصد كيدا غانا يا حسوانكا وزي كالي ما لانا كيدا شكتكي إنوا كي تو حكا كيدي ga wata nan mai girma ya maso ku yace wata ne wanda cikin shi akwai dare daya wanda ya hidare duhu don wannan abun ba wanda Allah ya ba cikin al'ummomi sai mu al'umma annabi Muhammadu ba abin da ya kamata gare mu sai mu kala dagewa akan soyayya sai da biyayya sai yi mai salati kullum a ce dai an ba mu dare daya in muka dace wannan daren muna ibada wai ma'ana khairu min alfi shahrin ya hila dawata dubu kana ibada ba kowa ne ke kaiwa rayuwar wata dubu ba wanda wata dubu malamai sun lissafa sun ce shekara 80 kenan da wata hudu da kwana nawa to alahi halin dai ba shi ya kamata in wannan wata mai girma ya zo mu yi karda dan neman wannan dare kuma kaman yadda mafi yawa mu a Hausa idan mutum ya ga wani walƙiya-walƙiya haka ko ya ji wani sanyi-sanyi sai a waye gari ne ta ba da labari ai jiya na ga Lailatul Qadr ai Lailatul Qadr na ga gittawarta to abun ba gari ba ne ba gittawa ba ce ba wani abu ne ke faruwa ba ka dace da dalan kana ibada ne a ninka ma ladan ibada shi ne kawai abin da ake bukata wannan shi ne kawai ake bukata ka dace da daren yau ne ka yi ibada a daren ka dace da daren sai kai fatan Allah ya sa mu dace da abin da ake badawa a bango kuma Allah ya gaya mu duk ma yadda daren yake da abin da ake badawa a cikin sura guda saboda tausayawa gare mu ya gaya mana yace inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr yace lailatul qadr khayrun min alf shahr tanazzala al malaikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr Allah yace mu muka sabkar da wannan alqur'ani adalan lailatul qadr anan malamai suka ce to me ake ni an sabkar da shi a daren Lailatul Qadr to an sabko da shi sama duniya ake ni kuma lallan aka fara sabko ma annabi Muhammadu da shi amma in ba haka ba a cikin shekara 22 da wata 22 da kwana 22 aka sabkata alqur'ani kamar da masu tarihi suka tantance ba wai an sabkar da shi ne haka gaba daya ba yana sabkowa ne gwargwadon bukata
من جان سبك الدشين أجر ليلة القدر سأل الله جل وعلا النبي وما أدراك ما ليلة القدر يا رسول الله وأيسنت كي منين ليلة القدر أنتي ككاجي الله يا جماعة ما النبي سهكا وزي سنة الدشين ونعم أقولني وما يا سنة الدشين dan zaka ji wa adraka kaza da yawa kuma duk annabi ake to sai ce mai lailatul qadri shi wannan dare da ake ce mai lailatul qadri dare mai girma khairun min alf shahr ya yi wata duru a gane wancan shekara 80 da wani abu lissafin adadin wata duru ne a shi Allah cewa yayi ashe kaga abun bai da iyaka kuma sai Allah ke gaya mana girman daren yace tanazzalul malaikatu dukkan malaiku suna sakkowa a daren ce kuma da malaika da Allah halitta annan sai ya sakko kasa yace wa ruhu fiha ruhu ma na cikin malaikun anan an ce abin da yasa aka sa jibril aka yi gashi shi kai dan shine ruhu saboda kirma ma ba gare shi a matsayin shi na shugaban malaiku malamai sun ce malaiku yadda suke sakkowa a duniya a ran nan sun yi yawan tsakuwoyin da ke duniya ya ce bi izinin rabbihim min kulli amr ya ce bi izinin ubangijinsu na su rika zartar da kowane irin al'amari wannan dare ne duk wani aiku na alkhairi da za mu samu a shekare ranna ake rubuta da sake so ka zanna daren kana nema kana roƙon Allah ya baka kuma sai Allah ya ga mu daren ranan ba a kaddara komai sai alkhairi yace salamun hiya aminci kai ke cikin wannan daren hatta matsalar fajar har gari ya waye ba a kaddara wani abin da ba alkhairi ba a daren to Allah ya sa mu dace da shi kuma Allah ya kai mu lokacin lafiya malamai suna kaulani da yawa ko da yake da insha Allah in Allah ya kai mu kusa da lokacin na sani akwai malaman mu duka za su zo su fanagar da yadda ake galabar shi da wasu alamomi da hadisai sun fada dan ma an dan ce da daren bi annabi Muhammad ya ce ayi duk akwai wadannan yanzu wannan dai hadisi da ya kawo mu kan haka yana ga ya mama dare ne wanda cikin shi wata ne wanda cikin shi akwai dare daya ya yi wata duhu yace shaharun jalallahu siyamu faribatun wa qiyamu laylihi tatawwa ce shi wannan wata wata ne wanda Allah ya sanya mamu azumta tai ta zama farilla wajibi ne kai azumin watan ramadan in ba wani uzuri ba in ka ki haka kawai ba tirike ka a ce me yasa ka ce haka nan to a daukan ma mataki a shar'ance sai kai in ka ki ai ma haddi na kisa saboda kai musun wani abu daga cikin rukunin musulunci shi ba kamar aikin hajji ba in ka ki ba wanda zai ce dole sai kai amma Allah ya ga ma fa man kafara fa inna lahu ghaniyyun 'anil 'alamin na'am sai hadisin ya ci gaba ya ce man takarraba fihi bi khasmatin min al-khair kana kaman adda faridatin bi ma siwahu idan kai wani aikin kirki cikin watan ramadan na alkhairi to za a baka lada kaman ka bada farilla 70 ma'ana dai duk aikin da kai na alkhairi to za a baka lada alinka ladai so 70 sannan a baka yace man adda farilbatun bihi kana kaman adda 70 farilla in kau farilla ce kai kata to ita ma farilla sai an linka ma so 70 sannan a baka lada ba shi alkhairin da Ramadan ke zo mana da shi ba kalan bane
kaji in aiki muka yi na nafila to za a maida shi kaman mun yi farilla 70 sannan a ba mu lada in farilla kai to sai an linka mu lada kaman farilla 70 kai sannan a baka lada hadisin ya ci gaba ya ce wa huwa shahrus sabri wasabru sawabuhu aljanna yace kuma ku sani shi wannan wata wata ne na hakuri shi kan watan wata shi kan hakuri bai da lada sai aljanna abin da yasa manzo Allah ya mana kanda ko yake gaya mana watan azumin ramadan wata ne na hakuri to wata ne wanda da rana ta dauka ta karya an wale jin yunwa to da ka taba mutum ba daidai ba sai kai ka kamar an taba wuta shi yasa manzo Allah ya ce in an taba ka kana azumi aka gaya mamu yadda za mu yi aka ce ka yi hakuri kakka mai da martani wanda ya takule ka ka ce mai ni azumi nake ni azumi nake kaji annabi Muhammad ya azamu bisa tabariki na azan na lahiya to da shi ma azumin yake in yi abin da yayi ma kamar da ba san abin da zai faru ba shi yasa manzo Allah ma yayi ma watan ta ke ga wata ne na hakuri dan an taba ka cikin azumin ramadan kuma ba cikin azumi ba ana so ai hakuri to ba kamar watan da manzo Allah ya mai take da cewa wa huwa shahrus sabri shi watan ramadan wata ne na hakuri kuma har ya kwadaitar da mu shi hakuri bai da lada wurin Allah sai aljanna ai aya ma cewa ta inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab ana cika mu masu hakuri ladar su ba lissafi kaga ita aya cewa ta ma za a bada ladai ga duk wanda ya hakuri lada wadda take mara iyaka to muna da cikin wannan dogon hadisi yace wa huwa shahrul muwasati kuma wata ne na taimako tun zamanin manzon Allah da can baya balle yanzu da ake da buƙatar taimako da ne ake cewa ci da kai ba kwazo bane yanzu ga wanda duka sa ku yana ci da kai shi sabo ku a rana wallahi yayi kokari Allah ya kara wadata mu Allah ya yi mu wannan larurori to a ji da kyau Annabi Muhammad ya ce shi wannan wata na Ramadan mai tsayawa wata ne na hakuri da lissan hadisi yace wa huwa shahrul muwasati wata ne na taimako kai ba hakuri ba mun mutu magana hakurin to jama'a musulmi ya kamata mu dauki wannan kalma ta taimakon nan kuma ya dauka da shi yake kan mu rinca hannu mu mace bakin aljihu mu rika kallon mawadata kai su ya kamata su rika yin abinci ga abin sha suna kaiwa masallatai suna kaiwa gidajen talakawa a'a kuma ya yi bakin kokarin shi liyin fitu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alaihi rizqu falyumtim bima ataahu Allah mai hali ya ciyar daidai halin shi kamar yadda aya ta ce wanda kuma ba a bashi hali da yawa ba ya ciyar daidai iya abin da yake da shi musali wanda suka ka ciyar kamar yadda hadisi ya gaya mana an halicci mala'iku biyu iya addu'a su da aikin su guda iya addu'a tai Allah duk mai ciyarwa Allah ya linka mai Allah duk mai rikewa bai badawa to Allah shi ma ka hana bai shi ya kamata bai wannan abu hadisin gaba yake cewa man fattara fihi sa'iman kana maghfiratan li dhunubihi wa itqa raqabatihi minan nar wa kana lahu mislu ajrihi min ghairi an yanqus min ajrihi shay alu ya rasulullah laysa kulluna yajidu ma yuftiru as-sa'im fa qala
يؤدي هذا الثواب من فطر صائما على تمرة أو على شربة ماء أو مسقة لبن. نعم. الله يبيع مسا بقاتو جنسو الله يبيع مسا وما الله يبيع نامو البركة من جان الله صلى الله عليه وسلم وحسر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق على سبيل الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وامتداد العزيز سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.